Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannu aka ce ba ta hana zuwa, masu iya magana suka ce mai haƙuri mai haƙuri kan dafa dutse wataran har ya sha romansa. Wannan jarumi Hamisu Breaker da kuka sani ya samu nasarar gina hamshakin gidansa katafaren gidansa a garin Kano, wanda ya samu cimma nasarar gama kammala gininsa gaba ɗaya. Yanzu saura abu ke zama da zai samu. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan za mu kawo muku bidiyon gidan da Hamisu Breaker ya gina. Allah Ubangiji ya ƙara masa arziki da lafiya, Allah ya kare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya shige mana gaba ya iya mana. Wannan bidiyon shine na gidan Hamisu Breaker, mawaƙin ɗorayi. To alhamdulillah, yau dai shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya kammala gininsa wanda ya fara tun a lokacin coronavirus. To kamar yadda kuke gani a jikin wannan bidiyo da hoto, gida ne na jarumi Hamisu Breaker wanda ya fara gina shi tun a lokacin lockdown, bayan waƙarsa ta jaruma ta yi tashi yayin da ya samu kuɗi sosai akan wannan waƙa. Wannan dalilin ne yasa jarumi Hamisu Breaker ya fara gininsa inda ya sayi fili a garin Kano sannan kuma ya fara gina shi. Zuwa yanzu dai jarumi Hamisu Breaker ya kammala ginin wannan gida nasa, inda kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, gida ne babba sannan kuma cike yake tsaf da kayan alatu sannan da kayan more rayuwa. A takaice dai gida ne babba na alfarma wanda sai manya-manyan masu kuɗi suke gina irinsa. Wannan shi ya tabbatar mana da cewa jarumi Hamisu Breaker fa yana samun makudan kuɗi a wannan harkar tashi ta waka. Duba da yadda jarumin ya gina wannan gida sannan kuma yana da motoci ba ɗaya ba biyu ba. Tab lalle harkar waka tana kawo kuɗi. To yanzu ba abin da ya rage ga jarumi Hamisu Breaker, saura mu ga ya ɗauko wadda za ta zauna a cikin wannan gida. Ma'ana dai ya zaɓo zinariyar mata wadda za ta kasance masoyiyarsa kuma matarsa wacce za ta zauna a cikin wannan gida. A takaice dai yanzu abin da ya rage ga jarumi Hamisu Breaker shine ya aure. Tun bayan bayyanar wannan bidiyo da kuma wannan hoto na gidan jarumi Hamisu Breaker, jama'a suka fara cece-kuce akan wannan al'amari, yayin da wasu suke ta sanya albarka suna masha Allah, inda wasu kuma suke cewa ƙarya ne kai, wannan ba gidan mawaki bane ba, kuma musamman mawakin Hausa. A inda ɗaya bangaren kuma suke cewa masha Allah to saura aure. Wasu kuma daga cikin waɗanda suke tafka wannan muhawara akan wannan gida na jarumi Hamisu Breaker suna cewa ne saura aure, sannan kuma mu muna so ka auri jaruman Momi Gombe, inda da yawa daga cikin waɗanda suke muhawara akan wannan al'amari suna so jarumi Hamisu Breaker ya auri Momi Gombe ne saboda turka-turkar da suka sha tare da shi da ita, sannan kuma jarumar ta kasance wadda ta hau waƙar jaruma, wadda dukkanin wata babban waƙarsa idan jarumi Hamisu Breaker zai yi to yana ɗora wannan jaruma ce wato Momi Gombe, inda wannan dalilin ne yasa jarumar ta yi suna aka santa a ko'ina. Sannan kuma kowa ya san da cewa shakuwa ta kai shakuwa tsakanin Momi Gombe da kuma jarumi Hamisu Breaker. A ɗaya bangaren kuma wasu da dama suna cewa mu fa ba wadda ya kamata ya aura sai jaruma Rakiya Musa wato 'yan Nijar. Dukkanin wanda yake bibiyan al'amuran jarumi Hamisu Breaker ya san da cewa yana da masoya guda biyu 'yan mata wanda sun kasance sana son shi da aure. Ba wai iya a fim ba ko kuma a waka, har a zahiri Rakiya Musa da Momi Gombe sun kasance suna son jarumi Hamisu Breaker domin dai ya aure su zauna zaman aure tare da shi, inda ake tafka muhawara akan wannan al'amari. Rakiya Musa ta kasance ita ma tana matukar son jarumi Hamisu Breaker, a inda ita ma Momi Gombe tana son sa, sai dai kuma sun fara janye jikin nasu ne tun lokacin da suka fahimci cewa ba jarumi Hamisu Breaker yanzu ba aure ne a gabansa ba. Daga nan ne kuma dukkan rigimar ta tsakanin Momi Gombe da Rakiya Musa ta ragu, suka daina rikici akan jarumi Hamisu Breaker. To a yanzu dai bamu san wa jarumi Hamisu Breaker zai aura ba, shin zai auri Momi Gombe ne wadda sun dade suna soyayya wanda ya yi rigima da wani a kanta, ko kuma shin zai auri Rakiya Musa wadda ta kasance tana matukar son sa. Kuma dukkanin wanda yake bibiyan al'amuran Hamisu Breaker ya san da cewa Hamisu Breaker ya yi waƙar nayi sa'a tare da jaruma Rakiya Musa, a inda waƙar ta tashi sosai, sannan kuma waƙar ta yi suna a Najeriya da Nijar da kuma Libya da sauran ƙasashe, wanda ba wai iya Najeriya ba har da ƙasashen Turai wannan waƙa ta yi tashi. Inda a bangare ɗaya kuma jaruma Momi Gombe suka yi waƙa da jarumi Hamisu Breaker wato babban waƙarsa mai suna jarumar mata, wanda wannan waka ta yi trending sosai, inda idan ba ku manta ba har sai da ta zo ta ɗaya a dukkanin faɗin Najeriya.
inda ake jin ta a kasashen duniya kamar irin su India da USA da kuma America, UK da France da sauran kasashen duniya na turawa da kuma bangaren Asia, inda ta yi tashe sosai a kasar Larabawa wato Saudi Arabia da kuma Dubai. Wannan waka ta jarumar mata sun yi ta ne tare da jaruma Momi Gombe da kuma Hamisu Breaker, yayin da jama'a suke ta cewa wannan fa soyayya ce ta gaskiya wadda jarumi Hamisu Breaker yake nuna wa Momi Gombe a cikin wannan waka. To yanzu dai muna nan mun zuba ido mu gashin wa jarumi Hamisu Breaker zai aura, shin zai auri jaruma Rakiya Musa ne ko kuma zai auri Momi Gombe? Tunda dai alhamdulillah ga gida nan dai an kammala wannan ƙirarren gida wanda akalla ya ci miliyoyin kuɗi da yawa, akalla ba a kasara ba wannan gida idan bai ci miliyan 100 ba to zai kusa. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin. To kamar yadda kuke gani a jikin wannan bidiyo da hoto, gida ne na jarumi Hamisu